kuma haɗakar ƙungiyoyin fararen hula sun kira da samar da kyakkyawan aiwatar da kasafin kuɗi na shekara da nufin bunƙasa rayuwar al'umma. Wani yanki na mahalarta taron bibiyar ayyukan yan majalisu wanda ƙungiyar FAL suka shirya sun yaba wa gwamnati mai ci bisa ba wa fannin ilimi da lafiya fifiko a cikin kasafin kuɗinta na shekara ta 2024. Sun yi ƙarin haske kamar haka. Taro ne da aka tara gamayyan ƙungiyoyi wanda ya shafi ilimi da lafiya kuma abinda ake kira governance daga tushe, wato shugabanci daga tushe. Abinda ya tara ma'anan shi ne mu duba a matsayinmu na 'yan ƙungiyoyi da su kuma jami'an gwamnati, shin a shekara da ta gabata ko da muke ciki wanda ta zo ƙarshe, wani hoɓɓasa muka yi a matsayinmu na wakilan al'umma. A matsayinmu na wakilan al'umma, wani hoɓɓasa muka yi wajen tabbatar da cewa buƙatun al'umma sun samu karɓuwa da shiga a wajen gwamnati. An kawo mu ne nan kuma da sanin mu muna don a zo a duba irin ayyukan da ya gabata tun shekara ɗaya. Ba ma shekara ɗaya ba, tun da aka fara wannan aikin da muke yi na ciyar da harkar ilimi gaba. Kuma alhamdulillah, inda muke bibiya muke zuwa kuma mu ba da labaran, gashi ana samun ci gaba sosai. Thank you.